kyau fa. Me sirrin? Kai dai ka san sai godiya Allah ce. Ya na san ki sosai da ibada shi yasa nake ƙara son ki. Da gaske? Ai babu macen da duniya nake ganin ta in ji daɗi a zuciyata kamar kike. Ai kin san kai sosai ma. Shi yasa nake ƙara son ka ne ma. Ai ba abin da ba zan iya ba a kanki. Hatta raina zan iya cirewa in baki kirayi. Eh mana. Kai kin san yanda nake son ki ai. Gaskiya kam duniya magana mu. Kana bayanan besti wallahi Allah ina ta kokari abin ne ma yafi karfi na kalli foya ta yanda ta bi ta faffashe ki hakuri wallahi zan siya miki na fa kowa san da ki Ko sa a siya min saboda kawai na duka suna da waya na sai wallahi zan siya miki ki ƙara bani hakurin 1 month ina daukan albashi gaba ɗaya zan tattara kuɗin siya miki kai ne farin cikin ki ai shine na lafiya na kina kallo haka? Ba matsala. Dan mata da Allah dan jima nan. Kamar ya jima mai gida kana wani cewa jima da Allah kwantar da hankali kai nawa magana? Kamar ya kai ni kai wa magana. Oh ita bata faɗa ma yadda muke da ita ba? Mata ya kike? Ya gida kowa da kowa? Ya na ganki kamar da wani kolocin kuna biyu. Almajirin gidanmu ne. Ta ke me haɗa ki da almajirin? A'a ina so yana son in bashi abu ne. To amma shine zan mai magana har ya rinka daga murya ya san waye ne? Bai san waye kai shi sa ai ba shi. To amma kuma na kamar yana nuna miki wani kalamin waya. Gyara yake so ya kai iya so in bashi kuɗi ne. Okay. To amma kamar ke babu wayan ma. Da waya na lalace. Gaskiya ne. To amma dai yanzu dan ina sauri da kin gane yanzu ina so ki dan samu lambar ki zan kira ki sai yanzu mu magana sai a san da lafiya kika ce amma gaskiya babban mace irin ki dai kula irin wa'annan yaran da Allah kin gane ai da Allah zan kira ki ba lafiya ya naga kaman kina neman bashi nan ba haka kwantar da hankalinka akwai namban da yake so zan tura mai dama ban tura mishi ba saboda ka san waya na lalace. Okay. Shi yasa ni kira shi. So shi waye haka a gurin ki? Ban maka bayani ba kanin mama ne. Okay, kanin mama ne? Shi yasa kuma na kamar sun yi kama fa. A washe kai ma ka gane? Kai ai na ga gaba ga gemun nan nashi kaman wannan. Sai wallahi. Ka ga yanzu mama mu tana kira na ina so. Okay, gida zaki kuma? Sai dai zuwa. To yanzu ma sai yaushe kuma. Sai gobe. Ai ka san kullun dole ma dai. To shi na gode da irin soyayya da kike. Bye bye. ba matsala insha Allah zuwa goban kayan ka za su kammala insha Allah za su karka da insha Allah zuwa goban karka da Sonia dai lafiya na sai ka kai nan ka dawo lafiya kuwa ka san me ya faru mu dai assalamu alaikum wa alaikum salam ina yarinyan nan budurwa ta Khadija doka a ni ba san Khadija wannan da gaske na tuna wani abu ne ya faru jiya abin ya daure mu me ya faru muna tare da ita muna hira kawai sai ga wani gaye ya zo da mota tana ganin motar na yarinyan nan hankalinta ya tashi Khadija wai ita din ta yi tabbin motar nan da kallo sai nake tambaya ta lafiya ta ce wai lafiya kawai gayan nan sai na ga ya dawo wai yake tambaya yake wai ya ce mata wai kin gaji mana ba sallama ba komai fa har na so in yi wa gayan hayaniya wai Khadijan kan ita mana ina gaya ma kuma sai nake tambaya nake to ya take ce mun ai wai kanin babata ne kanin babata sai har ta je wajen sa fa suka yi musayan number fa kuma kanin babata wallahi tallahi ne nace bari in neme ka tun jiya nake kiran lambar ka aka ce wallahi jiya na samu matsala da bayana ne ni fa in ce na kira a kace yanzu menene abin yi mu je gurin ta tare da kai yanzu ma za mu je wajen ta yanzu ai ba ta lokaci Debi na ake ciki. Kaga. Ya gida. Kin san tun jiya sai tunanin ki nake. Wallahi Allah. Shi yasa ki ga nayi sauri na ce wallahi ba zan jira ba dole sai na zo na ganki. Ina tun jiya nake tunanin ka na kasa bacci ina. Allah. Sai tunanin ka nake. Gaskiya na ji daɗi wallahi. Kin san ni bakin ciki na ga kina kula irin wannan kulayen wallahi. Ba dai ba zan saki ai ba za a saki. To ai ni gaba ɗaya da tunanin na kafin dawo zan zo same ki dai. To mana. Ai kana tafiya ne ma nace. Allah. Ina tafiya ne. To shi wannan bai ƙara dawowa ba ne ko? Kin bashi kuɗin gyaran wani? Na bashi kuɗin gyaran wani. To amma yana ga ki a hannun ki babu wayan ne.
Kamar ke? A ba, babba yarinya irin ki aje ba waya hannunki. To me yasa? Ya lalace kuma ki sai wani ba. Shi kenan shi yasa na zo yin surprising naki. Za ki iya rufe idan ki? Gaskiya ina tsoro saboda ana sata mutane a Haka aka gaya miki? amma dai na san dai ko ana sata mutane ba za a sace maka ba. Saboda ni. Kawai dai Ta ba ma yi kama da masu satan mutane ba. ai ba su da kama. Allah? Ba su da kama. Can, yanzu da ki rufe idan ki. Na hannun ki. Ga wannan gift ne a gare ki. Kaya? Mana. Ko ta miki karami ne? Kaya ba na ji daɗi sosai. Allah. Yau dai ce da iPhone 7 Plus. Sosai ma kuwa aikin fi karfin ta ma akwai wata ma a mota da zan kai wa kanina. Wannan ma ta yi kyau sosai, ta yi kyau. Sosai? ai yau zan gani ina ƙari tunan tabbata wani abu ne da ya faru gabaci ɗaya abokina sai nake ganin abun kamar kai karka damu ba kwantar da hankalin ka ga fa shi ne gayan da nake da gaya ma karka damu na ce ka kwantar da kamar ya hankalin an kwantar da hankali na karka damu mu je mu gani ba ta ce dan ka uwanta ga bayan ta take sa mai fulawa da dan uwanta ne dan uwanta ne kamar ya dan uwanta kalle yadda take sa mai fulawa kanin baba ce ne ba karka damu ba haka tace ba ni fa ban yadda ba fa ya haƙuri ha ba Na Allah ki bar ni haka. Ai sai ki san kasa tafiya Ai gida. na fi so ka kasa tafiya. Ah. Soyayya a da. baby waye wannan ba wanda kika ce mun kanin baba ku bane daga kina sa mai fulawa ba kin ce kanin baba ku bane Wayan nan kuma shi. Ni kuma ban san shi ba. Kamar wannan kolin da na gani jiya gidan ku. ka dalla gafara mai gida haka raina kanka baby wai me ke wai ki ga mai ko ni waye ba Waye kai ki? waye ni baby Kawai su fa mutane irin talakawa ne daga an taimaka musu sau ɗaya sai da an zama ɗaya. ba wanda kake ban labari ba ce ba Da Allah manta da su wayan nan gaba ɗaya ba ba da canji wallahi. Allah ki shi ne zamu fita ma wai. kwantar da hankalin mata sun gaza ka ji ko ya salamu Ya salamu.